alaikum salam. Kare mu lafiya lafiya kuna ga kana ta soshi soshi haka wallahi kaga dan an duba mana haka an gashe da dan wannan ba dan tsige haka na bishiya tsige kuma ma andati ba abin da na gani a bayani ba komai a bayani to kai alhamdulillah ina gode Allah ai matsala aka samu ne zuwa ne can gidan Alhaji Shu'aibu na nan bayan wannan mai kudin ina zuwa sai na je na tarar da wata mangwaran sa ta gidan gona ta nuna kawai sai ce to bismillah man sai aka dan bani guda ɗaya na sha ai wato da na sha mangwaran nan a garin sha ban sani ba sai na hade kwallon ina hade kwallon to ba sai fara min tsuro a ciki ba tsuro kuma a cikin naka a cikin na ya fara tsuro ni ban ma sani ba sai da na biyo wai ta unguwa ake ta ce min kaza da kaza kaza da kaza fa bayan ka to ni kuma da man ni ka san wanka na fa ni fa da man can ni bana yin wanka da ka maulidi sai maulidi nake wanka na san da wannan to shine sai da na kara biyo wallahi sai na tarar yara sun biyo ta jiki na suna ta danewa ana ta tsinkar mangwaro mangwaron na bayan naka da ya tsira tsuro ya zama a cikin sha ai sai zuwa ne can kasuwa ta kusa da ku yan lemu sai na je can sai aka hau bishiyar aka kama ciro mangwaro ina ji an ciro ku mangwaro ina ji an samu kwando ya fi 80 kwando 80 sosai ai ana gama sai an fito sai dojan mai faskare shi kuma sai an faskare sai suka hau garan bayana aka kama sauro itacen nan yanda da itacen an samu roka guda da akoru kura daya roka da akoru kura ya mangwaron ta girma ma ah mangwaron fa ta ke wallahi ta girma ah to mai shi kenan oh my god